Friends, Assalamu alaikum, barka da zuwa MALIHA'S Kitchen Pot. Yau muna ɗauke da waina ta niƙaƙƙiyar garin shinkafa wacce aka sa wa madara. Idan kika samu shinkafarki kika kai niƙa, aka niƙo ta ko farar shinkafa ta tuwo ko kuma ta dafawa. Bayan an niƙa sai ki tankaɗe ta, ki samu fulawa a gefe kamar abubuwan da na yi amfani da su. Na yi amfani da fulawa kofi 3, shinkafa kofi 4. Gari kenan. Idan ta yi laushi ba kya buƙatar tankaɗe, in kuma ba ta yi laushi ba za ki tankaɗe, muna buƙatar garin. Sai ki haɗa su, ki sa yeast ɗinki ƙaramin cokali, baking powder shi ma ƙaramin cokali, sai ki zuba madara kofi 1 wacce kika dama ta da ruwa, wato dai da ita da ruwan gaba ɗaya ya zamana kofi 1, sai ki dama ba tare da ƙullu ba, ki batta ta huta na awa 1, za ta kumburo. Bayan ta kumburo sai a ɗiba a wani ɗan mazubi haka, daga nan mu sa tandan mu a wuta kamar yadda aka saba suyar waina. Idan ta yi zafi sai a saka mai, wuta a rage wuta domin ta nuna da kyau, ta ciki ma ya nuna kamar yadda kuke gani. Masha Allah. Yawwa! To kin ga sai a rage wuta domin ƙasan ya nuna, na tsakiyar nan wutar ta mishi zafi, shi sa ya fi sauran kala kamar yadda kuke gani. Masha Allah, an juya. Ita wannan shinkafa, wainar shinkafa, niƙaƙƙiyar shinkafa da yake mafi yawan jama'a sun saba da markaɗen shinkafa wacce ake, idan ka markaɗo ta za a sa mata ko karkashi ko kuma garin kuɓewa busasshiya. To kin ga wannan ba tare da duk kin sa wa'innan abubuwan ba kuma za ta fito ta baki ɗanɗano mai daɗi. Za ki sa mata siga, amma idan kina so, ni na saka siga cokali 3 domin ina son ta yi zaƙi, sai kuma gishiri ɗan kaɗan. Masha Allah, idan an gama an kwashe za a iya ci da miyar taushe ko kuma pepper soup ko kuma jan miya ko duk miyar da kike so, ko kuma a dangwala yaji ko sukari. Ku kasance da MALIHA'S Kitchen a kowane sati don Allah. Idan har bidiyon nan ya yi miki, a dangwala hannu, a danna ƙararrawa. Mun gode, sai wani sati idan Allah